mai matuƙar ɗa'a gare shi, wanda kowa ƙoƙari yake jingina kan shi ga annabi Ibrahim. Yahudawa suna ƙoƙari su ce su ne jikokin annabi Ibrahim, haka ma Nasara suna son su ce su ne jikokin annabi Ibrahim, su ne kuma mabiya ga annabi Ibrahim. Fa masu Yahudu da Nasaran da ke cewa jikokin annabi Ibrahim ne suna bisa tafarki annabi Ibrahim, ga irin kyakkyawan tarihin da annabi Ibrahim ya bari, shi aikin da suke aikatawa yau ya yi daidai da shi? Kisan mutane da suke ta yi duka dai yana cikin tafarki annabi Ibrahim. A World War, First World War, yaƙin duniya na farko, wanda Yahudawa suka haɗa shi, ladi ana caccanje wasu tarihoka ana kawo su maganganu, amma asalin abin su suka haɗa shi. An zubar da jinin mutum ɗaiɗaiɗai har mutum miliyan 17. Daɗa duk dai kashe mutum miliyan 17 yana cikin millatu Ibrahim, tafarki annabi Ibrahim. Sa'annan mutum miliyan 20 an jikkata su, tsakanin rauni mai ‘yar dama-dama zuwa ga mummunan rauni. Kaga idan aka yi total na abin da wannan yakin ya shafa, mutum miliyan 37. Wasunsu sun rasa gidajensu, wasu sun rasa komai nasu, duka da yana cikin millatu Ibrahim wanga aiki da suke yi. A World War II shine Second World War, yakin duniya na biyu, abinda suka ba da ƙididdiga mutum miliyan 65 zuwa miliyan 85 suka mutu. In kaji an zaki ana ce ma addinin musulunci ta'addanci, ga wanda ya kashe mutum miliyan 65 zuwa 85, wai har yana da bakin ya bude ce ma wani dan ta'adda, kuma har yana da bakin ya bude ce wai shi yana bisa tafarki annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Akwai yakin da ake kira Sino-Japanese War, akwai na farko akwai na biyu. To Sino-Japanese War 2 shine second kenan ko, wanda aka yi 1937 zuwa 1945. An kashe mutum ɗaiɗaiɗai har mutum miliyan 20, duka kuma da sa hannun Yahudu. Akwai yakin basasa wanda aka yi na ƙasar China, Chinese Civil War 1927 to 1949, mutum miliyan 8 aka kashe. Akwai Russian Civil War wanda aka yi 1917 zuwa 1922, mutum miliyan 5 zuwa miliyan 9 aka kashe. Akwai musulmi faɗin duniya da ya taɓa kashe mutum 500,000? Babu shi. Amma ga su suna zubar da waɗannan jinanen miliyan kake ji ana faɗi fa, don yana cikin tsarinsu sai an rage population na duniya. World population has to be reduced. Dole a rage yawan 'yan adam a doron ƙasa domin su ji daɗin kafa wannan totalitarian government wanda suke da gurin kafawa. Yaƙin da aka yi Congo wagga ta cikin Africa 1998 to 2003, Republic of Congo ko? Yaƙin na biyu shi ma akwai na farko. To na biyu an kashe mutum miliyan 2.5 zuwa mutum miliyan 5.400, wanda duka Yahudawan su ne ke haddasa da waɗannan yaƙe-yaƙen. Yaƙin Vietnam 1955 zuwa 1975, an kashe mutum 800,000 zuwa mutum miliyan 3.800. Ga yaƙin Afghanistan tun 1978 to date, an kashe mutum miliyan 1.200,000 zuwa mutum miliyan 2. Duka fa Yahudawa na ke wanga kashe-kashen. Uwa uba ga bom, nuclear bomb wanda suka jefa a ƙasar Japan
a garin Hiroshima da kuma garin Nagasaki August 1945, wanda Hiroshima 6 ga watan August suka jefa, bayan kwana uku 9 ga wata suka jefa mu Nagasaki. Radda Allah ya halicci duniya babu wanda ya taba amfani da wannan bomb gada, babu wanda ya taba halba shi in ba America ba. To cikin ma dai sun yi ƙarerayin da duk suka yi, sun ce mutum 129 suka mutu zuwa mutum 226. Sannan har yau waɗannan garuruwan suna cikin matsala. Tururi radiation na wa'annan bama-baman ya sa yana da wahala a haifi mutum lafiya lau. Za ga an haifi yaro babu kusuwar baki, ko an haifi yaro fuska tana baya, ko bai da hannu, ko an haife shi bai da wata, duka dai na ƙasa shi ne ake ta haifuwa. Kai duk da icce aka shuka, idan ya fito ila iccen lemo ne ya yi 'ya'ya, wannan lemon za ga allaka alama cewa kada ka ɗiba ka sha, don idan ka sha yana iya kawo maka kansa ko wata matsala. Duka da yana cikin millatu Ibrahim aikata waɗannan ayyukan. Ga HIV virus ɗin da suka kafa, duk dai shi na millatu Ibrahim ɗin, haka tafarkin na annabi Ibrahim yake. From 1981 da aka fara case na HIV to date, abinda wata majiya ke faɗi mutum miliyan 35 suka mutu. Wata majiya Health Institute of Health suka ce a mutum miliyan 25. Duka da yana cikin plan ɗinsu na rage population na 'yan adam. Shekara ta 2015 kurun mutum miliyan 1.100 suka mutu da ciwon HIV, wanda a Philippines can aka shiga cikin wani laboratory aka ƙaƙarar rashin lafiyar. Duka waɗannan viral diseases in virus ba living organism ba ne. Akwai scientists waɗanda har gobe ba su yadda da virus living organism ba ne, domin bai da characteristics na living organisms. Sai dai ya shiga cikin wani cell ya yi attacking ɗin cell ɗin, ya yi driving ɗin cell ɗin yadda yake so. Da haka kamar DNA ne kurum. So su suka ƙirƙiro wannan virus ɗin gaba ɗai suka jefo mu mutane. Yanzu akwai kusan mutum miliyan 35, wata majiya ta ce mutum miliyan 43 waɗanda suke rayuwa da ciwon HIV. Ƙasar South Africa ɗai kullum safe sai mutum 400 sun mutu da ciwon HIV. Waɗanda suka ƙirƙiro ciwon bayan ta'adda ba ne, kuma su ne a kan millatu Ibrahim. Tafarkin annabi Ibrahim na ƙirƙiro ciwo ana zubawa cikin jikunan mutane. Sauro wannan da ke kawo malaria, feshi suke mai ta jiragen sama, suna feso wani feshi na sauro, suna kawo shi cikin al'umma. Sai kaga sauron bai jin magani, kasa sheltox bai mutuwa. In malaria ta kama ka kai ta shan magani ba ta bari. Wannan genetically modified mosquito ne, da kuma genetically modified Plasmodium spp, wanda shine malarial parasite. An riga an yi modifying ne. Turar da suka fara genetics engineering tun sannan aka shiga uku. Ga ciwon Ebola nan da suka kawo, ku dubi yadda ya tarwatsa mutane, ya tayar da hankalin mutane, mutane da dama suka mutu. September 11 duka da aka yi mutum 6,000 na da wani 'yan kai suka mutu. Amma ya shiga cikin tarihin duniya ana tala'antar mutane, alhali masu suka kirkiro abinsu. To amma ga shi nan ciwon HIV ya kashe kusan mutum miliyan 35. Sannan First World War mutum miliyan 17 sun mutu, miliyan 20 sun jikkata. Second World War mutum miliyan 65 zuwa mutum miliyan 85 suka mutu. Amma tarihin ya ɓoyu, baka ji an ce komai, babu 'yan ta'adda cikin wannan. Ga ciwon su bird flu nan, aka yi ta kisan kajin mutane, wasu ƙasashen ma sai da aka ƙarar da kajin nasu. Don haka sai a koma ana shigo musu da su ko
ana exporting daga America ana kawowa, suna samun hanyoyin bunƙasa tattalin arzikinsu. Bancin sun halaka mutane, ga zika virus, ga rashin lafiyoyi nan da dama, duka dai millatu Ibrahim ne. Su a gurinsu wannan shine tafarki annabi Ibrahim. Idan annabi Ibrahim haka yake aikatawa, yana samun yabo wurin Allah maɗaukakin sarki. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ƙaryata su, ya ce wallahi annabi Ibrahim ba Yahude ba ne. Yana cikin suratu Ali Imran aya ta 67, Allah maɗaukakin sarki yake cewa ma kana Ibrahimu Yahudiyya wala Nasraniyya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. Allah madaukakin sarki yace ma kana Ibrahimu yahudiyan, annabi Ibrahim bai kasance ba yahude ba, wala nasraniya, haka ma bai kasance nasara ba, bai cikin addinin Juda ko bai cikin addinin Christianity, walakin sai dai hanifan, shi wanda ya karkace ma kowane tsari ne in ba tsarin Allah ba. Idan kana son ka zamo akan tafarki annabi Ibrahim, to duka wani abu da zamani ya zo da shi wanda ya saba ma Allah, ka ce baka yarda da shi baka aje shi gefe, kai kana nan bisa ga abin nan da Allah maɗaukakin sarki ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shi. Amma idan kana surkawa da yahudanci da musulunci, to ba bisa tafarki annabi Ibrahim kake ba. Kuma muslima, annabi Ibrahim ya kasance musulmi, wa ma kana minal mushrikin, bai zamo cikin mushrikai ba. Kun ga ashe annabi Ibrahim musulmi ne ko? Ai ma addu'a yake yana rabbana ij'alna muslimaini laka, ya Allah ka sanya mu zamo musulmi mu biyu da ni da ɗana, mu zamo masu sallamawa gare ka. Wa min zuriyatina ummatan muslima, kuma ka sanya cikin zuri'ata a samu al'umma wadda take musulma. Gabanin annabi Ibrahim ma babu ko sunan musulunci, sai dai kawai a ce addinin Allah. Huwa sammakumul muslimina min qablikum, shi ya sanya mu da suna musulmi ma gabaki daya. To amma sai gashi suna yakin addinin musulunci. Yakin addinin musulunci kuma shine tafarki annabi Ibrahim. Alhalin annabi Ibrahim musulmi ne, kuma shi ma ya sanya mu da suna musulmi. Kun ga akwai tunƙa da walwala cikin lamarinsu ko? Annabi Ibrahim musulmi ne babu ko shakka. To ka yaƙi annabi Ibrahim, ka yaƙi addini annabi Ibrahim, kuma ka ce wai kai ne bisa ga tafarki na annabi Ibrahim. Kana alfahari, kana bugun gaba a cikin duniya. Wanda har suka ɗauko yana daga cikin gurace-guracensu za su rushe ɗakin Ka'aba ko? Akwai wani yana ce ma kanshi malami, ya ce kai shi bai yadda ba, ƙarya ce aiki da aka ce za a rusa ɗakin Ka'aba. Annabi ya ce ya zuje shi Ka'aba ko? Wasu runduna za su je su kai ma ɗakin Ka'aba hari. Fai za kanu bi bai da'in min al'ardi ko? Idan suka zamo a wani fage na daji, sun ƙume min daji cikin hamada, yuksafu bi awwalihim wa akhirihim, to sai Allah ya kisife su ga baki ɗaya, shafi su. Suka ce ya rasulullahi, haka za ta faru, alhalin kasancewar cikinsu akwai man laysa minhum, wanda bai cikinsu masu wannan plan, kuma akwai aswaquhum, 'yan kasuwansu. Tunda cikin jirgi ne za a kwasuwa ko cikin motoci a ce za a kama ɗakin Ka'aba hari, sai an kawo cikin wani daji, sai Allah duk gaba ɗaya halakar da su. To cikin jirgin nan akwai 'yan kasuwa waɗanda fatauci suka je, kuma akwai waɗanda
su dai sun shiga ne za su je wajen lalurorinsu abin ya rutsa da su. Aka yi ƙoƙarin a yi hijacking a je a faɗa maɗakin Kaba. Ya ce to ai gashi abin haka ya faru. Sannan gashi a cikin tarihi kuma lokacin Abraha al-Ashram ko wanda ya yi yunƙurin rushe ɗakin Kaba, wanda sarki ne a ƙasar Yemen a shekarar da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ƙasar Yemen ƙasa ce wadda ta haɗu da bala'o'a da abubuwa masu ban mamaki da yawa. Akwai kwaramniyoyi da abubuwa masu ban mamaki da suka faru da yawa ciki. To lokacin suna ƙarƙashin addinin Christianity, ƙarƙashin sarkin Ethiopia na wannan lokacin. Sai dai ba wannan Najashi Asma wanda an musulmi ba, wani sarki ne na Habasha wanda ba musulmi ba, suna ƙarƙashin shugabancin shi kuma Kirista ne. To domin ya samu shiga zuwa ga wannan basaraken, shi Abraha sarkin na Yemen sai sa aka gina wani irin katon gini wanda a wannan zamanin babu ginin da ya girman shi. Gini ne wanda yake mai matuƙar girma, sai ka ɗauka kamar an yi filin ƙwallo. Aka ɗaukaka ginar wanda ya azabtar da mutanen Yemen da dama wajen ganin cewa ya yi wannan ginar. Sai ya aika takarda zuwa ga Najashi sarkin Habasha wanda ba musulmi ba, ya ce mishi gashi abin da yake so zai mayar da aikin hajji ga baki ɗaya ya komo nan gare su, ya zan mutane su bar zuwa aikin hajji wajen ɗakin Ka'aba. Aka shashafa zinari gurin. Kunga zai yi aiki da rundunar Iblis wajen a shawo kan mutane su dawo su daina zuwa ɗakin Ka'aba, ɗakin da Annabi Ibrahim ya gina. Abin mamaki, labari ya yadu sai wani balarabe ya ji irin wannan labarin, rayuwar shi ta ɓaci, sai ya shiga tsakiyar wannan ɗakin da aka gina, sai ya kashi ciki ya fita ya gudu. Sarkin ya zo aka faɗa mishi ga yana aika shi cikin ɗakin da ka gina mai albarka. Ya ce kai, ya ce to waye kashi? Aka ce ana gani wani balarabe ne. Ina yake? Aka ce ya gudu. Ya ce to su za a rashin kunya, to zai je ya rusa ɗakin Kaba ga baki ɗaya. Don haka ya shirya da giwaye suka kama hanya zuwa garin Makka. Tun da cikin Yemen suka biyo hamada, kuma yana tare da runduna ta sojoji daga Habasha, wato daga Ethiopia, waɗanda Najashi ya bashi. Suka tsallako Red Sea nan gulbin Maliya, suka kwaso suka taho. Dama akwai wani fada wanda ya yi da Zunnawas al-Yahudi, wanda tarihi ne mai faɗi. To ya kwaso sojoji na bakar fata da kuma 'yan ƙasar Yemen, ya biyo hamada, ya nufato garin Makka. Bai zarce ko ina ba sai garin Makka. Ga hanya duka waɗanda suke tarban shi daga cikin Laraba domin su tare shi. To runduna ce mai yawa, ba tare da ɓata lokaci ba sai ya gama da su, har ya kawo bayan garin Makka, ya yada zango. Ya aika ɗan saƙo, ya ce ma ɗan saƙon ka shiga cikin garin na Makka, ka je ka kwaso muna komai aka gani a kawo muna. Aka je aka kwaso raƙumma da dukiyoyin mutane. Daga ciki akwai raƙumma kusan 200 ko na Abu Talib ne ko, haka ya kwaso su. Ya ce kuma aje a mishi magana da wane ne basaraken Makka, don sun zo su rusa ɗakin Kaba ne. Aka je aka zo da Abu Talib, a ce gashi
suka zauna cikin karanci da komai. Ya ce mishi to su fa sun zo su rusa ɗakin Ka'aba. Ya ce to ba matsala, su je su aikata, amma shi abin da yake so a ba shi raƙumma ne. Ya ce to ina mamaki, kai ba bisa ga addinin wannan ɗakin kake ba? Kai raƙummanka sun fi maka addininka? Ya ce to ai raƙumma nawa ne, shi kuma ɗakin Ka'aba na Allah ne. To haka idan za ka rusa ɗakin Ka'aba, ni ba ni zantaronka ba, mai ɗakin da shi kake yi. Ya ce to ba matsala, ya ba su raƙumma. Ya ce to su jaye. Mutanen Makka suka fita bayan gari duka, ya kora giwaye, ya dumfaro ɗakin Ka'aba. Kiɗe-kiɗe ake yi, ana ta kuwace-kuwace, har sai da suka dumfaro ɗakin Ka'aba, suna tsinkan ɗakin Ka'aba, sai suka ga wani taron tsuntsaye waɗanda duka sun rufe sama, kuma ga alama tsuntsayen ba irin tsuntsayen da ɗan adam ya saba gani ba ne. Kowane tsuntsu yana ɗauke da wani dutse ne daga wuta, wanda da ya zo ya aza shi tun ga kan mutum sai ya huda mutum, har ya huda giwat ya faɗi ƙasa, ya nutse cikin ƙasa. Haka dora watsin suka yi. Zuwa an jima sai gashi baka jin motsin kowa, ga gawawakin su nan. Allah madaukakin sarki ya halakar da su. So kun ga duka waɗannan lokutan an yi yunkurin a yaƙi Ka'aba, ba a samu nasara ba ko? Da lokacin da aka yi Grand Mosque Caesar wuraren 1979, shi ma an yi yunkurin a taɓa Ka'aba, amma kuma Allah ya hana. To finally wannan gaskiya ce haƙul yaƙini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan duniya ta dumfari tashi, to yana cikin fitintinun da za a samu, faɗakin da na Ka'aba za a rusa shi. Wanda yake ƙaryatawa wallahi ban ƙirƙiro ba, karantawa ne. Ka samu asahhu kutubil musannafa, littafin sahihul bukhari. Abdullahi dan Abbas yake ba da labari. In Abdullahi bin Abbas ne zai wa annabi ƙarya, to Abdullahi dan Abbas zai ci ya jiya ga annabi. Mun ko san wane ne Abdullahi dan Abbas ko? Na ba mu kissan mutuwar shi, ko ita ta ishe mu san wane ne Abdullahi dan Abbas. Tunda da yan mutu aka aje gawar shi, ana batu a yi mata sallah, ai tsuntsu aka gani ya zo ya sa baki, ya buɗe likafani, ya shige ya mai da likafani ya rufe. Aka buɗe likafani a cire tsuntsun, ba a ga tsuntsu ba. Malamai suka ce ku daina ma batun ganin tsuntsun, ilimin Abdullahi ne ya koma tare da shi. Dama annabi ya rungumo shi ya ce Allahumma allimhul qur'ana, ya Allah ka sanar da shi alqur'ani. Sannan aka ɗauki gawa aka kai ta zuwa ga kabari, an gina kabari, ana ɗora shi cikin kabarin ma sai aka ji kabari na karatun alqur'ani. Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. wallahi wannan shine abin da aka ji kabarin Abdullahi dan Abbas na karantawa. To shi yace ya ji makunnan shi, hadisi na cikin sahihul bukhari. Da kuma Abu Huraira shi ma yace ya ji makunnan shi annabi na faɗin haka. Sahihul bukhari hadisi na 1591 da 1595 da 1596. Sahihu Muslim hadisi na 7117 da 7165, 7166 da 7167. Yana cikin kuma al-Musnad na Imamu Ahli Sunna wal Jama'a As-Sabiru fil Mihna hadisi na 753 da hadisi na 2010. Sannan yana cikin Sunanu Abi Dawud
hadisi na 4309, yana cikin sahihul jami hadisi na 90, yana cikin silsilatul ahadisi sahiha hadisi na 722. Annabi ya tabbatar da faruwa haka babu ko shakka, wanda da za a cire zuciyar kowane Bayahude na duniya, wallahi yana cikin babban abin da yake guri shine ya ga an rusa ɗakin Ka'aba. Yana cikin map ɗinsu na Isra'ila, sun ce za su rusa ɗakin na Ka'aba ko? Kuma shine babban gurinsu, tare da cewa fa Annabi Ibrahim ya gina Ka'aba, kuma ginin Ka'aban nan a garin Makka ba cikin Qur'ani da ya zo ba, ya zo a cikin Bible. Ya zo a Book of Psalm chapter 84 verse 5 to 6 da kuma verse 10, Surah Psalm, ko kuma mu ce littafin Psalm Sura ta 84 aya ta 5 zuwa ta 6 da kuma aya ta 10, an yi bayanin ɗakin Ka'aba, wanda garin Makka ma sai aka ruta mai Bakka. To ai ko cikin Qur'ani asali Bakka ake kiran Makka ko? Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil-alamin. To gashi Allah ya ambaci garin Makka da sunan Bakka. To sai suka jaye shi, domin yaren da aka saukar da Bible da shi da yaren Alƙur'ani Larabci suna da kama. Da Larabci ka ce Allahu, da yaren Hebrew ka ce Eloi, ka kama ilahu yake. An gane? So da dukkan dibi kalmominsu suna da matukar alaƙa mai yawa. To sai suka juyar da Bakka sai suka mai sai buka. Buka menene buka'u? Kuka. To sai haga maimakon suruta Makka sai suruta weeping, kuka. Daga buka shi kuma daga Bakka yake. Canje-canjen da sun kawo Bible ne. Dama dai sun buga jarida sun ce the most dangerous book on earth is Bible ko? Martin Luther ya faɗi haka. Sannan Awake magazine ta ce there are about 50,000 errors in the Bible. Don haka cikin ma littafin nasu akwai ambaton ɗakin na Ka'aba, amma babu abin da suke guri face su ƙona ɗakin Ka'aba. Suna ƙoƙarin faɗa da musulunci, alhalin kasancewa kuma musuluncin nan shine addinin Annabi Ibrahim, kuma wallahi sun sani, manyansu masana cikinsu sun san da haka. Yana cikin faɗa da musuluncin da suke yi, war against terrorism ko, wanda tuni kusan mutum 1,200,000 suka mutu cikin war against terrorism daga 2001 sadda aka fara shi to date. Sannan ga ƙone ƙur'ani da aka yi cikin US na Pastor Terry Jones ko, US wanda ya yi bikin ƙone ƙur'ani, aka taru 'yan jarida suka ɗauka ya ƙone ƙur'ani yana gani ya yi wata hikima. Wallahi ranar da Allah zai kama shi, azabar Allah azaba ce mai girma. Azabar Allah babu wani ɗan adam da ya iya azaba irinta. Ga irin su Salman Rushdie wanda ya ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga mutumin Denmark wanda ya zana katun ɗin Annabi rungume da bom, ga wanda ya bidiyon Annabi yana gwadin Annabi fyaɗe yake ma mutane, ya samu wani ba ƙauye an sashi shi ne Annabi, ya kama yarinya 'yar shekara 5 ko 6 a kawo mai tana kuka ya zo ya mata fyaɗe, ya ƙwace dukiyoyin mutane, yana koya ma mutane cewa Annabi ɗan ta'adda ne. Ga mutane da dama waɗanda suka yi suka suka yi ɓatanci ga Annabi, har ƙungiya ma ke gare su, ƙungiya ta 'yan ridda waɗanda su suka yi ridda. Amerika suna da ƙungiya, za a ba su dukiya, za a ƙarfafa su domin su yi faɗa da addinin Annabi Ibrahim. To shi ka Annabi Ibrahim wallahi
bin Allah yayi, musulunci yayi, ba fada da musulunci ba. Don haka duk wanda ke fada da musulunci ba addinin Ibrahim yayi ba. Allah ya ce wala qadis tafainahu ko mun zabi annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim Allah ya zabe shi, ya fifita shi akan mutane. Malamai suka ce yana cikin ulul azmi minar rusul, ko cikin manzannin Allah akwai waɗanda suke mafi girma, su 5 ne ko? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabi Isa alaihi salatu wassalam, annabi Musa alaihi salatu wassalam, annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, sai annabi Nuhu ko? Su ne ulul azmi minar rusul. To ko a cikinsu an tabbatar da tabbas babu wanda ya daraja annabi Muhammad, shine na farko. To mai bi mai shine annabi Ibrahim. Don haka ma Allah maɗaukakin sarki ya sanya duniya babu wanda ya kama da annabi Ibrahim, duk da 'ya'yan da ya haifa kamar annabi Muhammad. Ka duba al-musnad na Imam Ahmad, hadisi na 2697. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ra'aitu Isa ibn Maryama wa Musa wa Ibrahima, naga Isa dan Maryam, naga Musa, sa'annan naga Ibrahim, Allah ya ƙara musu yadda, aminci Allah ya tabbata gare su. Yace fa amma Isa fa ahmaru ja'adun aridu sadri, ya muna bayanin sifar yadda annabi Isa alaihi salatu wassalam yake. Wa amma Musa fa adamu jasimun, ya suranta muna annabi Isa. To mahallu shahid, qalu lahu, sai suka ce mai fa Ibrahimu, annabi Ibrahim fa shi ya surata yake. Qala ce to inzuru ila sahibikum, unzuru ila sahibikum, yace ku yi dubi zuwa ga sahibukum, ma dalla sahibukum wa ma gawa. Wane ne sahibukum din nan? Shine annabi Muhammad. Don haka idan kana son ka ga annabi Ibrahim ga fili, ka yi dubi zuwa ga annabi Muhammad. Kuma wannan ma hadisin ya zo cikin sahihul Bukhari irin shi, hadisi na 3355 da 5913. Annabi ya ce amma Ibrahimu fa sahibukum. Don haka wannan ya nuna mana Allah ya zaɓi annabi Ibrahim, babu ko shakka. Abdullahi dan Abbas ya zo muna da wani hadisi mai nuna mana darajar annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wanda yana cikin sahihul Bukhari, hadisi na 3349 da 4740, yana cikin sahihu Muslim, hadisi na 2860, yana kuma cikin al-musnad na Imam Ahmad, hadisi na 1950, daga Abdullahi dan Abbas. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa yuhsharun nasu hufatan uratan gurla, za a tayar da mutane hufatan, marasa takalma, uratan, marasa sutura, gurla, marasa kaciya. Haka za a tayar da mutane. Yace fa awwalu man yuqsa, an tashi yinin kiyama kowa na cikin tsoro, zukata sun kawo har zuwa ga makoshi, dan adam na cikin bala'i. Yawmul gashiya, yawmul tagabun, yawmul qari'a, yawmul haqqa, ana cikin tashin hankali, ga mutane sun tashi kowa tsirara. Yace fa awwalu man yuksa, wanda za a fara sa masu tura cikin bayan Allah ga baki ɗaya ce Ibrahimu alaihi salam. Sa'annan annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta aya ta 104 a suratul anbiya, kama bada'ana كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا. To kun ga Allah maɗaukakin sarki yana cewa kamar yadda muka farar da halitta haka za mu mayar da ita. Ka zo duniya da sutura ka zo, da kaciya ka zo, to haka za ka tashi a gobe kiyama. Na saba karanta mana hadisin al-Imam Ahmad a cikin al-Musnad, hadisi na 12826 da 12907, inda wani ke ce ma annabi khairul bariya ko? Annabi ce kul ka barce mini mafificin talikai, yace zaka Ibrahim, wannan annabi Ibrahim ne shike da wannan martabar.
sannan gashi khalilur rahmani shine khalilin Allah, maji daɗin Allah a cikin alkur'ani ko Allah ya riƙe annabi Ibrahim ya kasance khalil. Gashi salati idan kai Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, sai ka sa annabi Ibrahim cikin salatinka, amma baka sa annabi Musa ba ko baka sa annabi Isa ba. Wannan yana nuna irin zaɓin da Allah maɗaukakin sarki ya yi ma annabi Ibrahim. Allah kuma ya ce wa hadainahu, muka shiryar da shi ko, kuma ya ce wajtabahu, Allah ya zaɓe shi ya ba shi wannan martaban. Kuma tun lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya aiko shi bai koma aiko wani annabi ba face cikin zuri'ar shi. Duka annabawa suna zuwa cikin zuri'ar shi. Har ma aka tambaye annabi aka ce man akramun nas, wane ne mafificin mutane? Annabi ya ce Yusuf, annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya ce annabin Allah, nabiyullahi, ibnu nabiyullahi, ibni nabiyullahi, ibni khalilur rahman. Annabin Allah ne annabi Yusuf, dan annabin Allah annabi Yaqub ko, shi ma dan annabin Allah annabi Ishaqa, shi kuma dan maji daɗin Allah annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Ashe kun ga annabi Ibrahim mai girman daraja ne. Don haka yan uwa musulmi, ayat tana koya muna mai riƙo ga tafarki na annabi Ibrahim. Babu wanda yake kyamar tafarki annabi Ibrahim in ba wanda ya jahilci kanshi ba.